wannan gidanmu ne babban gida ne wannan yayana ne wanda suka kashe to akwai mutanen da suka taba yayyankawa kamar rawo ni wannan yankan shine na gujewa amma dan harbi dai zan iya tsayawa ne a kashe din dai iya dan tukun suwar iyayena amma na ga yankan mutanen da suke kamar ragon shine ma gunya wasu na samu na fita ba abinci sai ciyawa mutum zai tsarkwati ga tunani yanzu ko da mutum ga tunani na gida ga tunanin da in ka je ka me zaka samu kace aina za ku samu ku kwana dukiya na fituna da iyayena nan dukiya zaka iya ko da an koma zaka iya samu wani ko da nan ma mutum ya sanar da hakin zai iya samu wani har wanda ya fi wacce tunanin yayi ne kawai zai ke da mu san da muke zanar da su din dana ce da suka ce kai ba ka zuwa makaranta bane sai suka ina ce musu ani bazan je ba saboda ni ban sai iyayena ba sanan ba kowa nan sai ce mun kawai ka je ka dinga yi in Allah da za ku haɗu ko da wata rana ne ko sai jin shi yan tafi